rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hannatu, Yusha'u, Suleiman. Ni zan gabatar da rahotannin Almizan na yau. Miliyoyin ƴan uwa musulmai ne suka shiga muzaharar biyayyen halitta Annabi Rahma Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin garin Katsina. Inji wakilinmu Ibn Yaqub a wannan rahoton. Dubun dubatar al'ummar musulmi ne suka fito kwansu da kwarkwatar su suka cika titunan birnin Katsina domin gudanar da bikin zagayowar ranar haihuwar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Almajiran shakzakzaki sassa daban-daban suka kayatar da zagayen wanda suka hada da harisawa masu faretin girmamawa ga Annabi, sayyar ƴan islamiyoyi da dandalin matasa da ƴan fosa academy forum da IM foundation da kuma bangarorin ƴan uwa na zon-zon a fadin jihar ta Katsina. Zagayen wanda aka shafe awa bakwai ana yin sa ya dauki sabon salo da ba taba yi ba, musamman yadda al'umma suka yi fitar farin dango kuma suka cika ba masu katsinki. Kuma aka rantsa manya-manyan titunan garin a rufe wannan zagayen maridi a filin Samji. Da yake jawabin rufewa, wakilin ɗan uwa musulmi almajiran shaka zuki na Katsina Sheikh Yakub Haya ya taya al'ummar musulmi murna da wannan bikin maulidi, ya kuma ya kira ga al'ummar musulmi su dawo cikin hayacinsu domin addinin musulunci ya shiga wani yanayi a halin yanzu inda aka karkasa shi. Kuma wannan ke jawo rarraba da jifar juna da kalaman ɓatanci. Haka kuma wannan ke sa makiya ke samun kafar bata shi addinin na musulunci. Daga ƙarshe dai an kona tutar ƙasar Faransa tare da la'anta kan shugaban ƙasar da ya yi batanci ga Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma an yi lafiya an tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yaqub, Almizan TV Hausa daga Katsina, Arewacin Najeriya. A Kaduna ma ƴan uwa musulmai sun gabatar da muzaharar Maulid ranar 17 ga watan Rabiul Awwal tare da muzaharar Free Zakzaki kamar yadda wakilinmu Musa Suleiman Bala ya ba mu labari. An fara muzaharar ne da misalin karfe 2 na rana akan titin Labentis. Wakilin ƴan uwa na garin Kaduna Malam Aliyu Turmizi ne ya jagoranci muzaharar, ya kuma bayyana makasudin wannan fitowa don nuna goyon baya da kauna ga wannan manzo mai tsira da aminci. Kuma ba mu yarda wani ko wasu su jefe shi da wani kalma ko wani shagude na batanci ba. Ya ce, ku sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne samuwa tun kafin a samar da samuwa. Ta ya muna raye wasu za su dinga rubuce-rubuce na ɓatanci mu kuma mu zura ido. Ba zai taɓa yiwuwa ba rayuwarmu da komai mun baka ya Rasulullahi. Shi ya sa za ka ga in za mu tafi lamarin addini muna yi ne maza da mata, saboda da Allah ya aiko da addinin nan ne zuwa ga jinsin maza da mata da aljanu. Wannan kenan. Muzaharar ta samu halartar ɗaruruwan al'umma masu kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga kowane ɓangare. An rufe muzaharar ne a daidai Benin Street. Ƙarshen rahoton kenan. Musa Suleiman Bala, Almizan TV a Kaduna. Can ma wata ƴan uwa sun gabatar da zagayen Maulid tare da haɗin gwiwar ƴan Tijjaniya. In ji wakiliyarmu Fatima M. Kabir. Tun daga misalin karfe 6 na safe, babban filin kobin jihar Bauchi ta cika makil da jama'a daga sassa daban-daban, ƴan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki da ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ma sauran islamiyoyi na jihar Bauchi duk sun fito domin gabatar da muzaharar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka saba gabatarwa duk shekara. Makarantun islamiyoyi ne suka fara fita daga cikin filin tun karfe 6 na safe, sannan ƴan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suka fita da misalin karfe 9 na safe cikin tsari da lumana. Wakilin ƴan uwa na garin Bauchi Malam Ahmad Yusuf Yashi shi ya jagoranci fitan tun daga filin Kobi zuwa titin Fada har cikin Fada, yanda suka kai ziyara Maulid ga mai martaba sarkin Bauchi wato Dr. Luwanu Suleimanu Adamu. Daga bisani aka miƙe zuwa titin Kofar Ram har zuwa bakin Kura kafin aka ƙarasa zuwa titin Winti. Daga ƙarshe aka rufe muzaharar a cikin filin Kobi tare da sauraron jawabai daga bakin wakilin ƴan uwa na garin Bauchi. An kammala muzaharar lafiya ba tare da wata matsala ba. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi. Can ma a da'irar Bajo ga ta jihar Gombe an gabatar da muzaharar maulidin biyayyen halitta kamar yadda wakilinmu na Muhammad Adam ya aiko mana. Da aka saba ne a duk shekara haka bana ma
taro ya gudana ne a gargajin jagorancin Malam Usman Mahadisi Fangami kuma shugaban kungiyar malaman makarantun Islamai masu zaman kansu wato Private Islamic School Teachers Association PISTA a takaice na karamar hukumar funa kaya da ke jihar Gombe Nigeria. Bana dai an dan sami jinkiri kadan akan lokacin da aka saba tashi a sauran shekarun baya kamar misalin karfe 9 zuwa 9 da rabi amma bana an kai 10 da wani abu na safe musamman matashin ɗan uwa almajiran Sheikh Zazzaki Abizahullah bayan ta da muzahara daga farfajiyar kofar fadar mai martaba sarkin funa kai Alhaji Abubakar Muhammadu Koyranga na biyu sai aka nufi yamma sai aka yi arewa aka hawo titin unguwar makarantar gwamnati sai aka yi yamma kuma bisa titin jar kasa zuwa kudu kan titin tsohon tike daga nan ne fa aka nausa gabas bisa titin zuwa babbar kasuwar garin haka dai wannan jerin gwano yayi ta kara da titunan birnin na Bajoga dimbin jama'a ne da suka taho daga sassa daban-daban na yankin karamar hukumar funa kai suka cika garin na Bajoga domin nuna murna da farin cikin su kan wannan rana da aka haifi fiyayen halitta manzon rahama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma sarkin funa kayan babar shi a baya ba inda ya fito har zuwa falon waje bisa kujerarsa ta mulki yana kallon masu muzaharar ga jami'an tsaro DPO da tawagarsa a farko da ƙarshen muzaharar suna kula da yadda lamura yake gudana inda wasu ke musu alheri a matsayin happy maulud Sheikh Malam Muhammad Mufti Bajoga shine wakilin ɗan uwa musulmi almajiran da ta Sheikh Ibrahim Zazzaki Abizahullah ya jagoranci tawagarsa mai gwanin ban sha'awa gani yadda lajanoni daban-daban suka kawata wajen da irin kalolin suturun da ke jikinsu kuma duk inda suka iso turere ne a ɗan kallo ke ta yi saboda kowa ya samu ya gansu kada baci labari ɗaliban makarantun islamiyoyi kowannensu sun yi shiga kala-kala da matasa har da nigogi ɗan caburus masu aski da kitso daban-daban iya ganin mutum tinjim sun cika garin Bajoga a yau babu masakar ɗinke gwanin ban sha'awa sai wanda ya gani kuma ya so zai ji daɗi ya yaba har masu hawa da wake da raƙuma da motoci mashina da sauransu babar su a baya ba da misalin karfe 2 na rana ne ƴan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki suka iso kofar fada inda suka faro ta kuma anan ne Malam Muhammad Mufti ya yi jawabin rufewa don a sallami jama'a su koma garuruwansu kan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV daga Bajoga, jihar Gombe daga gabashin Najeriya. Wakilinmu na Hadeja Abubakar M. Tahir ya aiko mana da rahoton da ke cewa barayi sun addabi al'ummar yanki musamman wajen kwace babura da ta zama ruwan dare a yankin. Gashi dai da ƙarin bayani. Tun bayan yanki guntuwar shinkafa yar damana bayan da ambaliyar ruwa ta nakasa al'ummar yankin Hadeja haka su ma barayin babura ba a bar su a baya ba wajen addabar mutane a ƙauyuka da ke kusa da Hadeja wanda hakan ke da nasaba da yadda kuɗi ke yawo a tsakankanin mutanen ƙauyuka. Hakan kan ba su damar siyo sabon babura boxer na dubban ɗaruruwan nerori. Wannan ya ba mu barayin damar yin shiri na musamman wajen tara mutane su sassarehi su kuma kwace masa mashin. A ɗan baya bayan nan kusan lamarin kwace mashin ɗin ya sake ta'azzara inda duk satin duniya sai ka ji labarin kusan 5 zuwa sama da haka. A baya-bayan nan mutanen wannan yankin sun yi hoɓɓasa wajen kafa kwamitin da zai gano masu wannan ɗanyen aiki. Bincike ya tabbatar da kashi 90 cikin ɗari ana ganin cewa Fulani ne. A cikin satin nan wani lamari mai sosare ya faru da wani matashi ɗan garin Kudito. Ya siyo sabon babur ɗinsa yana cikin tafiya wasu mutane sun yi da rufaffiyar fuska. Suka tare shi suka fesa masa fetur a fuska. Bayan faɗuwarsa suka kuma sassare shi da adda suka kuma kwace sabon babur ɗin. Yanzu haka matashin yana kwanciya a asibitin Hadeja kai kwakwai mutu kwakwai. Ko a kwanakin baya ma irin haka ta faru da wani magidanci inda 'yan ta'addan barayi suka tare shi bayan ɗauki ba daɗi tsakaninsu suka kuma kwace babur ɗin nasa. Hukumomin 'yan sanda suna iyaka ƙoƙarinsu wajen lalubo masu aikata wannan ɗanyen aikin. Haka su ma al'ummar yankin suna son da kufa da addu'o'i wajen ganin bayan waɗannan gurɓatattun mutane. Yanzu yanzu dai mutane sun zura ido don ganin wani mataki gwamnati za ta ɗauka kan wannan gurɓatattun mutane da suke yi al'umma kisan bambuge inda lamarin ya fi ƙarfin jama'ar wannan yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar M. Tahir, Almizan TV,
daga Hadeja a tarihin Najeriya. A ranar Talata ne 3 ga watan 11 shekara ta 2020, alƙali Malam Salihu Muhammad na kotun addinin Musulunci ta garin Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Rawo dake jihar Zamfara, ya samu kubuta daga hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane bayan ya share sama da wata biyu a hannunsu saboda rashin biyan kuɗin fansa da aka yi a tsawon wannan lokacin. Shi dai Malam Salihu an yi garkuwa da shi ne a hanyar sa ta dawowa karatu daga Jamhuriyar Nijar tare da takwaran aikinsa, wato alƙali Malam Shafe Ibrahim na garin Jangebe ta ƙaramar hukumar mulkin Mafara duk a jihar Zamfara. Kuma ɓarayin sun nemi a basu naira miliyan 10 ne ga kowane mutum ɗaya cikin waɗannan alƙalai da suka sace a matsayin kuɗin fansa. Wata majiya ta shaida mana cewa tun a wancan lokacin gwamnatin jihar Zamfara ta shiga cikin lamarin dumu-dumu don ganin ta ceto waɗannan alƙalai. Amma daga ƙarshe dai Malam Salihu Rahotanni sun tabbatar da cewa iyalin shi ne suka haɗa naira miliyan 1 suka amso shi bayan doguwar muhawara ta cinikayya da suka yi da waɗannan ɓarayi da suka sace shi. Suleiman Ismail Rini, ɗaya daga cikin almajiran Malam Salihu, shi ne ya fara wallafa wannan labari na kubutar da Malam Salihu ya yi daga hannun waɗannan ɓarayi a shafinsa na Facebook bayan iyalin shi sun biya kuɗin fansa, inji shi. Har ya zuwa haɗa wannan rahoto dai ba mu samu labari akan Malam Shafi Ibrahim, wato ɗayan alƙalin da aka sace su tare da Malam Salihu. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV daga Gusau, jihar Zamfara, arewa maso yamma a tarayyar Najeriya. Da wannan rahoton shirinmu na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Suleiman ke cewa mu haɗu a mako na gaba.